ana ci gaba da alhinin rashin rayuka 7 da aka kashe a Cirinci. Babban abin da ya ɗauki hankalin al'umma da wannan safiya shine bayyanar bidiyon mahaifin Umar wato Malam Awwal, inda yake bayyana cewar ya barranta kansa da ɗan nasa, inda ya kira ga hukuma da gaggauta yanke masa hukunci. Ya ma ce ko da wurin shari'ar ba zai samu zuwa ba domin bai ji daɗin abin da ya faru ba, kuma yana ƙara haƙurƙurtar da al'umma da kuma waɗanda abin ya shafa. Na zo Freedom da in barranta kaina da shi wannan yaro nawa Umar Awwal, sakamakon wannan ibtila'i da ya faru, kasancewar yar uwata da suka je suka kashe da kuma kanwar matata da suka amsa cewa su ne suka aikata ta tudun yola, kuma akwai yata Hafsa Awwal wanda kafin waɗannan ita aka fara kashewa aka cire mata ido. Saboda haka muna ta addu'a Allah ya toni asirin wanda suka yi, to kuma sai gashi wannan faruwar wannan al'amarin kuma ya tafasu. Saboda haka na zo ne domin in daɗa yaba jami'an tsaro, hukumar 'yan sanda da DSS da duk wanda yake da hannu da shuni a ciki, sarki da kuma gwamna, domin a matsa su, duk wani wanda yake sa su ma da a matsa su, a takura su bayyana kowa su, domin su ma a tattara su a hukunta su gaba ɗaya. Sai dai mahaifiyar Umar ta ce ɗan nata ko gora baya ci ballantana ta ba sigari, sannan ta san shi da zafin nema, hasali ma sana'ar gini yake yi. Kullum da safe in zai fita zai bata 1,500 ya ce mama gashi a sai omo. Kwatsam kuma sai ta ji wannan abu ya faru, 'yan sanda sun zo gida sun ce ana neman Umar. Mun shiga tashin hankali. Bayan tafiyarsa na ɗaura alwala na yi addu'a, ce Allah in dai da Umar a ciki, Allah kakka ɗora min firgici yadda zan sha wuya. Na dogara da Allah, kuma Allah ya amsa ba, ina cikin nutsuwata. Tsakanina da shi zai ban 1,500 in gwaki sai kenan ce Allah amfani. Inda yana neman sa gini yake. Ban taɓa ganin sa da wani kuɗi mai yawa ba. Wani ɓangare kuma mai ɗaukar hankali game da wannan mummunan al'amari shine yadda Umar ɗin ya amsa cewar su ne suka kisan mata 2, amarya da kishiyarta a tudun yola, inda nan ma mahaifinsa Malam Awwal ya ce shi ma baya-bayan nan an kashe masa 'yarsa aka cire mata idanu, shi ma ya ce a wannan karan yana zargin Umar ɗin da aikata wannan al'amari. Abin da ya aikata wa kanwata da 'ya'yanta su 6 da kanwan matata da kishiyarta har ma yattawa, don tun da suka aikata wannan ba na raba ɗayan biyu ma, ita ma yatta su suka aikata. Ba na so ma ni a ɗan dogon wani lokaci ko a rinka jira